ku nemo irin nama Ahmad Ali Baba mai turiya. Ahmad Aliyu za mu bai wa duka ƙura'an mu baki da ɗiran kashi daɗi. Allah shi mu kiran kashi daɗi, barka da fitowa mutanen gari suna zai da bibiyar masu sarki. Da farko dai ana biyu ban samu halartar fada ba. To yanzu kai waziri. Na Allah kashi daɗi, girman kujera. Cewa ne zance buhuwan shinkafa nan kun ida rabi matalakawa ko a don kwana biyu ban hito ba. Wallahi ranka shi daɗi yanayin rashin lahiya kamar har da lura ga yanayin ciwon ka saya mun ka ci a ɗan dakata kafin ka ɗan jira ma. Asha. Ai ba haka aka lamari ba. Ai lamari an ka ce muku na harkar siyasa. Ranka da ranka Allah ya taimake ka. Lahiya ka tuwo mai martaba haka kundurce. Wallahi ranka ya daɗe wasu na da ji, wasu mayan mun ji ana haɗin suna komawa PDP. Waziri. Allah shi ke ka ranka shi daɗi. Girman kujerar. Ka sa bai ne ka so da kai. Allah shi ke ka ina son da yan Ba shi ruwa ya sha. Ka san wani abu? Ka san abin da ya sani baka ruwan ga? A'a. Masha Allah. Saboda zuciyarka ta yi sanyi. To amma ranka ya daɗe an kai mamakin in ka ɓata ranka daga da daɗi haka yi ba ranka yi ɓaci. Ai kai dole in yi dariya. Sabida daman wani shirye-shiryen da annan jam'iyyar APC tana yi. To sanadiyyar muna hakan cikinmu yasa an ka tsaye da wannan lamari. Ka fahimce ni? Na fahimci. Dama akwai munafikai cikin mu waɗanda ba da zuciya guda suka yin APC ba. Wasu suna ganin cewa ai talakawa na jam'iyyar APC talakawa na ba su da abin da za su yin kamfe, to wannan magana shirme ta. Munafikan mu na muka son hice mu. To kuma Allah ya tona mana asirin su. Ka fahimce ni? Na fahimci. Idan mun san da shi dama muna nan tare da shi. Muna nan muna da jiran. Masha Allah. To yanzu da Allah ya sa ya gargada mu da su. Allah ya taimake ka sarki. Kujerar ka ranka shi daɗi. Ba shikenan ba yanzu. Shikenan mun samu zama Ina lafiya. ranka shi daɗi, Allah shi ƙara girma da lafiya da nisan kwana. Waziri. A ranka shi daɗi yana godiya. Ba kai ba. An shi a bashi ya sha ruwa. Yake an shina yaro sarki mai girma. Godiya ne ranka da ni. Allah ya sa Aliyu ya zama. Amin A gode ranka ne. amin. Waziri. Na mu ranka shi daɗi, Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana. Bakin sarki Na mu ranka shi daɗi. yau kwana ne kusan 3 bai kufa da ba. Lallai ina jin kamar an ce min shi ma ya ɗan yi rashin lafiya kwanakin da, amma dai bari za a taya sa abinci. Abin da naka so da kai kana jina. Aje a sanar da shi. Aje a sanar da kowa mutanen garin ga. Ina biɗar su da yamma. Tashi ka je ka sanar da bakin sarki. Kace na ce ma naku kayan ku na musamman naku. Na musamman na. Je ka sanar da je kokari da Allah ka sanar da su. Liman, Ranka shi daɗe. kai ku abin da naka so da kai. Ka ga yamma ta kusa. Haka ne. Ta yiwu in ni shiga gida don ina dan jin zazzabi ko da mutane sun taru. A tabbatar da yaro da babba an bashi buhun shinkafa. Haka za a Da yi. naira 50,000. Kamar gaban ka an kai. Haka za a yi. To ban son a samu wata matsalar komai don na yarda da kaina ya sani saka wanga aiki. Haka nan. Saboda ka ce musu kuma so man taɓe na wanga abin. So man taɓe na. Da zaran Ahmadu ya ci. Ina mai tabbata musu da kowa zai ji daɗi. Kuma kowa bi izinin lahi zai muri zai ji daɗi. Kaka ta yanki saka. Su kwantar da hankalinsu. Abin ɗaya ne ka so da su ka hudi musu ka jaddada musu. Kadda wani ya yi ƙoƙarin zalunta su ya ce wai ya ba su 10,000
ko 12,000 ko 5,000 ya jaya ra'ayinsu. Wannan sai da mutunci na. Sai da mutunci na. Don haka incinka ka cikka. Gaskiya. Ka gaya musu cewa kowa ya kai ta ya ajiye inda komi bai samunta. Sai ran zaɓe a hissa. Sai ran zaɓe a tuwa zaɓe a madon dai. Tashi yi maza ka je ka sanar da su. Insha Allah. Ba motar nan a yi sauri kai yamma ta ba kawo kayan. Ya ranka shi dade. Jihar Gata mu na cikin wani hali. Ubangiji Allah shi kaddara a madon zan gwamna. Kai. Da talakawa na sun more. Wallahi da kowa zai more ya ji daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwana, ƙannena, magazayina, ubannina, kakannina. Ya kamata mu tsaya mu nutsu mu san me ya rayuwa. A shekarun baya mun wahala sosai. Don kun duba da yanayin da jihar Gata mu take ciki. Matsaloli sai faman ƙara ƙaruwa suka ba ko su rage ba. Lokacin zaɓe ya zo. Ko in ce ya ƙara so. Amma kuna sai da yancinku kan 10,000. 10,000 ɗin me? Yanzu ka duk wahalar da ka yi ta banza lokacin zaɓe ya to maimakon ka tsaya ka zaɓi cincinci wanda ya cincinta sai ka ce ka sai da yancinka kan 10,000. Gaskiya ina mai ba ku shawara ku dubi rayuwa da take yi. Shin wani irin ci gaba mun ka samu munan jihar Sokoto? Shekarar su nawa suna mulki amma har yanzu muna na mun ka samu na ci gaba. An waka wakan ka kiyamar laidi ko in ce mu wakan mu kiyamar laidi. Shin wahalar da mun kai can shekarun ba shekara 8 nan wuce shin kana son ka ƙara yin suna zuwa gaba baka neman ba kanka sauki in Allah ya yarda mu zaɓi Ahmed Aliyu ina kyautata zaton bi iznillahi zai zame mu na da APC canji na baka